fahimta. Ina son ka san ina son sosai. Allah Sosai ma. kai wallahi sai sa nake jin daɗi sosai saboda dai ina mun soyayya ni ma ina nuna miki soyayya kin fahimta. So ita da mun soyayya idan aka ce tsakanin masoya guda biyu an samu ji daidaito juna to abin ya fito ya yadda ya kamata ko ba ka ba. Kin fahimta ai? Baby baka ji ba? Na'am. Dama akwai abin da nake son gaya maka. A baki da ma'ala faɗa mun kawai. Ina wannan ƙawan nan nawa Khadija. Oh, Khadija mutum ne kirki. Kina ban labarin ta ita? Yawwa ita. Yawwa to bikinta za a yi ne. Shine dama nake so kai man anko. Kika ce? Anko? Anko. Baby. Ungu. Rike. Ɗalibo lamba ki goge. Goge nan ba ta kuma? Ana zaune kalau muna magana soyayya kawai ki ce mu anko. Yanzu kai dan ankon ne zan goge nan ba ta? Ba ka abin bai kai haka ba ya haƙuri ga waya kai. In dan ta ni ne sai in haƙura in je gida. Yaya na yayi min anko da kai haƙuri. Kuma baby ana zaune kalau ana magana ta farin ciki kin zo ki ce anko. Kai da abin ka daga kan magana anko dai. Kai haƙuri na bari. Yadda nake son ka dinnan ai ba zan yi da ka kuɓuce min ba. To shine dai. Na haƙuri. Kin da san maza tsada suke yi. Ba komai. Mu ƙarasa gidan. Ai bai zai ke burge ni wallahi amma da kin zo ki na wannan